abin da nake son tambaye ka anan ka ni ka san me nake son tambaye ka yawwa ka ce ba ka shiga aljanna ba saboda bana sallah bai kuma baka zuwa coci baka addini daidai in fact yawwa daidai to amma ina gode inda na yi addini daidai don in Allah inda kana na yi addini daidai rayuwa zai shiga aljanna amma da ce bana shiga addini daidai ina gani to sai zan dosa wuta ne an ce wuta akwai mai duka bai su shi ba akwai wasu girin mai duka ko a wajen akwai waye wa mai wasu giri akwai mai akwai wasu giri wala kiri wala kiri ka ce wala kiri wala kiri wala kiri idan ya buga maka guduma aka ce me ne ta an yasa wai ba bari waga akwai ni akwai mai da aka matan baya bata me yasa wai shi baya konewa ai an ce baya ji baya gani to amma me yasa an ce yana waje wuta ba shi baya konewa ne to ai shi yana tsaron wutan ne kin ka gane idan ya maka bugu kuma yana dukan wanda baya addini ne ka fahimta na gane kai kuma ka ce baka addini daidai to bana addini daidai kuma ina ka ce zaka dosa to ko zan dosa dadi ne ko wuya ne zan sha to amma kai wanne kake gani baka addini daidai dala ce ba ni mana sai ya an tambaye ka ni abin da nake baka bani ansa ba to ai shi yanzu wala kirin baka tsoron shi ina tsoron shi to me yasa baka dinga addini daidai ba to bari fara yi addini daidai tunda an shiga sabon shekara yanzu sai an shiga tunda an shiga sabon shekara daga yaushe zaka fara yau ko sai nan da wata biyu kai wata biyu yayi yawa nan da wata nawa in ladi ya zo zan tafi church ne okay in ladi ya zo zaka je church zaka fara addini daidai kenan zan fara saboda me saboda kada a daina kira ni mahaukaci ban gane ba okay in kana addini za a daina kiran ga mahaukaci yawa amma ba na yi addini mai kyau za a rika kira me ka ce mai tsaron wuta sunan shi mai tsaron wuta wusu kiri